Me ji da bas? Me yasa ki kuka ne? Ɗaukar ki fa nake yi. Ina ta tambayan ki me yake damin ki tun da na zo gidan nan kuka kike yi. Me faru ne? Dan Allah ki gaya min me yake damin ki. To ai ni ma kukan zaki saka ni in kina haka mai jidda. Saboda ni na ɗauka abin wasa ne kuma na ga abin kamar yana ta ci gaba. Wai me ya faru ne? La ilaha illallah Muhammada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ke me jidda Abbas me yake damin ki? Kin gawa ya shabe kina ta kuka? Inna lillahi wa inna ilaihi.